masoya nabi ku ci sallallahu alaihi wasallam mubarak almarqum allah mubarak muhammad ci sallallahu alaihi wasallam ejika si sanatu tu nabi wa mama bana ci kuna ci sallallahu alaihi wasallam kidan de na da kwaduma Narba daba daman so gai nake muke ishare re Wai ina masoya binta dan mai kaunarta dan mai kaunarta ya amsa mu ba ka ta share re ba ba amsa wa ko ba ubi da ba ba da firuna mai na ba ta gojewa yau ranar farin ciki ce mai kaunarta harba da mai amsa ma ka share re share re Nana Padua, there was so great a game again, Shadi. There was not a part of a Monday shake. When school was low, not a part of a Monday shake. The father of the Mamma, the wife, and I did. Another day of my kid. But the mother of the woman is so deep, and the gentleman I made that day. There was so great a game again, not a part of a day of the love. When you come from a sofa. Wa amsa ku daga kun baiwar Allah ya har manzan Allah ni mai wajini da kamala wacce ba ta haida ba ta yanci ne bige na da ba da masha ne de har manzo ko malam ka da ba ba kamarta abu mai har kamarta dan ku haihuwa ta yanta agar ne cikin ku sai kamshi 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 agar ne cikin ku sai kamshi a cikin ku ba ta masha ne de har manzo shugaban waliyar rabbani shauda a barka tare ne rabbani shauda kai ina kuke muhammadawa jami ba amsa ina kuke muhammadawa je je jara ba ba amsa ba eh je jara allah he na kira farkon kasida jami so masa ka ko mai ya san mun akida barshin abokin tare ya ko wanda wala mai tuye hayi yau kai da muna wata rasa shugaban waliyar rabbani eh dibin da fadar dira Allah da abinci nabi ne yarda da dawo Muhammad mai karamci sanya alaye hadar sahabban madarci har abadan kai sanata warbadan kadar sai dai kawai shugaban waliyar rabbani Allah ta ka bazira nan don gogare ne Kadai niki ma kamar yana aikin ya na sani sanya ilhama cikin wakar ka da yabo ni ban fikira dan annabi sare mu sharri ke suwar jinni shugaban waliyar bayin kira Allah da salati da du'a'i gaisuwa a gun shehu ba ni bari ta zama karafi sai ban faida ta in yas asan to ne fana hadi hauna ya sannan ka me diwani da tarbairar kasane jama'a Assalamu alaikum wa abi hazara me girman ku amsa me girman nana fatima me girman so ya nana fatima me girman nana fatima me girman ya umma amira ya gamsabiya me girman ya nogalbiya me girman ya kanziya me girman ya dosiya me girman assalamu alaikum wa abi hazara ummul hasan wal husain antum qurbaku Imam Izzul Majnun ki Imam Al Awliya, Imam Bujda Imam Ali na na Fatima ma buhaya ni shugaban wali. Farko sallama na bare ma bahar al ilmu. Sabbe Rasulillahi wa nawgaratahu. Sabbe Rasulillahi wa nawgaratahu. Ya Sheikh na Mashdi Abdul Ambasari. Anta anta bir sayyidi Muhammad al Qadashi wa jani shugaban wali. mai tsantsai nan bin shari'a mai kula da lura cikin hakika yi ba ya wanda yake mutaka a wajen koyo da da'a mutum da alja rauha dai ma sun bi tijjani shugaban wali sai ban himmat kai aka ba ka zubin lolaya kai aka ba ma'anawiya da jinsiya matsayi ne da karamomi kuma ga masiya mai gano ma'aiki kurukuru da sai hijab shi mu tutare jama'a wada hayayye wa kabar sanin Allah hakimu baba amsa ku ba da amsa wada hayayye wa
mutuwar sanin Allah hakimu wa manzan Allah ya ba wa halifa shehu barahu wa kin dari gar su kafiya wa manzanahu duk dan dari gar su mai rasuwa a cikin gambo da hamu da karba awalin da ka sai rasuwa da imani shi ai wali yan farko da na tashe ba kamar shi dare ba amsa waliyan farko da karshe ba kamar shi asin kubirbar haya ko shi da kasar kasai shi asin kubirbar haya ko shi da kasar kasai shi kai kai madadi ba dai ne sai dai ba kare shi dan aljannare a dare dan aljannare ko kuna ko fatto da dare dan aljannare kun yi shiru ko kuna ko fatto a na ce dan aljannare a dare su wasu ba ne a dare kai kaki a tare ne sabai ba suke sinje
kai tarba masa gashin da maganin larura ya mai sabtar ta din ya so sai tsoro ya mai sabtar ta din ya so sai tsoro mushi yoyi suke zuwa siwaro suke waye su je dangar adano zurcin mai sarkake ko mai kutuno yayi bukata ka sake darewa ta digara na ta san da mafiki yayi bawo ya bawa abdullahi bar ya kawo hawwatin da sai binne hato ka sai ga tadare ya zuba wowo je ya ka ka sai sheke jini ya lashe sora ta manzo ya tambaye ina ya zuba shi ta manzo ya tambaye ina ya zuba shi sahabai ya ce inda ba mai ganin shi in fur sa ya sheke sai ya ce da shi kuma ba ta cintike sa da zuriyar shi da idanan da kwaryar zan karba na kankara ban ba ai mana shugaba ta sha annabi eh annabi ku fada mana ku ba amsa ba kuma ai mun ba wani shugaba ta sha cikin dare a dakin na da Aisha arfa ta sa kishirwa ya sa ta sha ya fi nono fari ta gardi ta sha babu karni ko sarni na din sa ya fi madara da safa an zo dauka da asuba sai a ga komai a cikin tasir ina abin da ke take da jama'a umma mai mata baraka ta bada amsar na za ta ruwa ne da sha sanin sa ya fi kakara sai ban so ya murmushi ai murmushi da kada dai saboda da kuma babu mata ba cikin yi kuɗa ko ba ku murna sai man zo ya murmushi ai murmushi sai man zo ya murmushi biko ina annabi Muhammad ka san shi baya dariya sai dai murmushi man sa sai man zo ya murmushi ya sheda mata cewa ba ita ba ci wanda ke makanta mata har ciki ya murda ba ta kara jin kishirwa har abada farka umma ai mana ta ji dadi da bishara ba a taba yin kwatan kwatan kirin ka ba ku fada mana ka ce ba a taba yin kwatan kwatan kirin ka ba saruwar tsarin ka ya zaba mai haiba mai farjini da kyau mai sajan saba ka kamar kuma har da mai kuma wallahi tallahi billahi da zai bude tsira ni dai kuna burge kana mai kuna habinna kuna burge fa ina mu soya mazanata daga hannu ta fa saboda annabi Muhammad eh ni dai kuna burge wallahi shehu kun burge fa gashi an ta sha ba fa hakari an ka bayi an sai ana saurare ya maka annabi Muhammad lalle kuma sai maza Allah ne ina muku sheda shi yasa nace kuna burge ni ba san mai yake da gaskiya ne kuna burge ni ko da wasu kake san annabi a dole ka tafi ya gani Allah tana da gani da gaske kake san dan annana ne wannan dalili ka san ka mu dari ka shawte ta maulana maulana ji ga manzona dare hanu saba da baba maulana ji ga manzona ji ne kanika da abu da kadar ci ta ne babba sana babba karbi kuma gashi wani ji kuma aiki ya kuma bil haka awali mai gaswar kona dole ne take gaswar nan sai ya murai bina sai ya murai dole yi sai bai fai da maulana sarki su ba yar annabi ya maza so assalamu assalamu alaikum shugaban da gaban goma da farfahi ya ga ta kowa ta sace muyar gari na Abdullahi alafiya mai raba lafiya Muhammadu Rasulullahi wai ina musu ya manzon Allah daga hannun sama ce da Muhammadu an sikirin Allah sikirin Allah sikirin Allah sikirin Allah menene sikirin Allah manzon Allah salatin Allah ku ce manzon Allah sikirin sikirin annabi Muhammadu annabi sikirin sikirin mukira mu soyayyo mu mukira mu soyayyo mu mai sharku kan mu abin ne mu mu bar sana gaba kamar yake tare da gaisu wani girma da biyan mu ka duri san shi da ni gare ka yau ne ma aji ku gobe a tun dure ka kai min alfarma dan ne zata da mu kai da mu ne ta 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 ma ai ta tin yi mu sarki marana alkiyama kai sai din gaba da ni ba da ke da kisan da mata Allah
I'm not
We have your big green apple. We have your big green apple. And Nabi Muhammad, don't let them go there. What? Don't let them go there. Nabi Muhammad, don't let them go there. And Nabi Tukosi Ebere. And Nabi Tukosi Ebere. And Nabi Tukosi Ebere. Oh my God, Muhammad. And Nabi Tukosi Ebere. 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 لا إله إلا الله، وتمني لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
العاشر لا إله إلا الله، الصادق لا إله إلا الله، الواحد لا إله إلا الله، وهو بكل شيء جانبا لله. قلت لا اله الا الله، قلت يا مشروع الله لا اله الا الله، اصحنا معنا خير كرقي عند الله، اصحنا معنا خير كرقي عند الله، يا نور ذاتي اصل مسل الله، يا وقت مبيتي الله يكيك الله، رمضان لنا لدينا سنبني بدلا Channel.